ga sabo duka ci or ten go tere me ami se kungiya ta balo ta kasa akan namo ga kasine or ten se akan dise million fo za yi ko oh akan ga tidan ga gurje wata cin da fonto wo a fondora ido idi ga do bubaka na sheda muku entrepreneur na kasa daga taso golo daga ta aka dan mance cikin wannan repartition da aka yi suka je wajen manya son excellence bazum muhammad guda takwas kin dan su ma an musu kaman kowa eh entrepreneur na jaha jaha kowannen su jiga dari dari su takwas to ifuro badamasi alayeka ko shiga cikin karin ku na 10 minti 55 ah wai nakala shi no manda elaji dan peti sarkin zabar ma maradi go kuna ilakar go gurjo ga chimchimi madala da aminu deje da adam garba da saidu kayayi kurgo ne yau no ma mandir ga ba fonan do son da jamai allahi Essa é do Sido. La barba, uai. Ai. Igual bem. Ali o bocô não vou ir bani. Kunyi minti biyu cikin karin ku na 10 ai na minti biyar biyar dizian march dozi oran halinge gon wai oh diyan wacce din kantara saidu kaya raji no makociya da sarkin kabu kabu yan O me doso. Kala ya dime syndicano menimo. C'est le président. Tout à fait. Doso commune urbaine. Kala ya dime. Adi. Woni dan uwan mu dan Niger. Idi gado Abubakar kaman maga takarda ne na tsarin yan majalisar dokoki na hadin guyar kasashen Afrika hadin guyar ke da cibiya a birnin Abidjan na kasar Cote d'Ivoire shi Idi gado ya taba zama ministan sadarwa har ilawo ministan matasa da wasannin motsa jiki ya kawo albarkacin bakin shi ga waɗannan wasannin kokowa a Maradi inda yake kawo safifiyar yabo safifiyar godiya ga yadda aka tsara wannan kokowa karo na 41 a nan birnin Maradi kuma ya ce a kan gaskiya ya ji daɗi kuma ya ce yana ci gaba da jin daɗi a game da yadda ORTN ke lumka duk wani ƙoƙari da Allah ya baka na ba 'yan Niger nan nan gida da sauran ƙasashen duniya cikin damar su gani ko a tele ko su ji a radio a bisa haka ya ce ma 'yan ORTN tun da kun ce akwai malo da kayan garka a birnin Maradi ga miliyan guda na a saye miliyan fo malo ya sambu za Maradi kan yamai borain wa nawai a banda ku kai banda kuwa Aran gara ai. Orten noi ne. C'est avec vous. Na na da ke maradi. Ah ya boko. To ko ya ba. Ko ya ba amma ban da ku.
Asku Jibrila Goma ni se. Ngai no kamera ibo. Atai da arbitre. Igo ifata minti biu na hutu. Inai mi katarai. Ah, igo ko fula zam. Ah, mechinga. Sonyi minti 50 na kokowa. 50 minutes de combat. I've seen behind some quelques minutes de combat. Amen. Ya diga 50 wasi ramburan di jina. President Kilib Kindo so ana neman shi. Alhaji Abdu. Mala Alhaji Ana sai kira. Wallahi Musa Lidu Goshan Sikal Saga Mer Namaro Abdul Wahab Kai Badamasi Trop boîte aux questions. Il y a un borano. Maïno Kango Kobaje. Bichin Chirongan a tegé si. Voilà, voilà. Il y a un Kobiri. Il y a un Sino Marcherian à Haifano. Ibro Machago Kango Kobaje. Voilà. Amin Irgir Fond de Télécien Tonandi. Maïno Almayalo, non, non, Kobaje. Da koy dogan duciya ah sogol cheleda yang amma mai albasa yang salu yang dauda yaro yang mamadu gawa torodi yang kulin for the tilasiya matoido sabo abdu Asuman Hassan Gaino Bindora Borkul Kango Tele Guno Radio Hukuma Ayuko Kowa Borafar Gaita Angena Namun Sabo Baku Munti Biar Barikam Musa Koba Angeida Konsei Bro Frikai Garba Mainama Ferai Omar Gajera Yang Mamadu Maiseida Tele Yang Aliyo Yang Elashi Buda Yang Amaida Sarbitre Allahi Wallah Ta Arbitre mai da lai luno minti 5 5 ga furo kai zo kuna sa awa guda oh da abdul aziz big nodini terminus da na shi cikin karon ku na 11 ka duba ka gani na minti 5 5 to sabo abdu to minene ya man jange ganda koyi fa ina chardi In a charhau, Allah. Oh Rafa, Sekuberi Ibrahim Gogin Kanba Rafa. No dia talab tajir goda la shi Mahmudu Namaro. Ta. Taizon Sumana Mashai. Sakiya tsanna. Moyi zubawa Allah. Mu da muka zo wasa annashi kowa ya gashi. Durran sika no din kafi gajare. Ta.
Nura Sanjari. Nura Sanjari. Nura Sanjari. Nura Sanjari. Usman Hassan. Usman Hassan Atilaberi. Kirberi Zonazari. Wallahi Usman Hassan. Ana Sabah Abdullah Zari. Wallahi. Ne mai fata da kuma cece gorar silami kai usman kai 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 usman hasan wallahi usman ram da gudan da balla yara shek nuhu balla yara hasan na tilaberi shek hasan nuhu tilaberi na cikin sallah musikalite tilaberi na cikin sallah elaji abdu bubakar ta wallahi ko ta dikanje mai gaddare gorar fazazi kai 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 Usman Hassan final. Usman Hassan final, wallahi. Usman Hassan final. Wallahi, Tilaberi final. Monsieur le haut représentant. Salam. Kai, kai. Seyno Omar. Musa Adwa Katayi. Elan Seyno Omar. Musa Abdullahi. Monsieur le haut représentant. Yaron Khan final. Ah, oui. Masu kaye guda guda ku shigo da. Monsieur le haut représentant du président. Agogama. Wallahi, Agogama. Agogama. Tilaberi final. Ya ci mu leki Tilaberi a final Tilaberi a final Baba Idan za ki kai ne Baba ba ke ne La grande Tilaberi so a final Tilaberi a final Wai Alhaji za ji Tilaberi a final Wallahi Saleh Dauda Sirbu Play kar ku bata mu lokaci ana kiran ku ko ni sai mutane su nuna gwaninta Kuna kuna Musa Umaru kai Wallahi Tilaberi a final Musa Abdullahi Adamu Umar Yakuba Adamu Diba Sirbu Play Wallahi Abdullahi